iraniyon ton 50,000 a aje ko da aka yi wannan kuditar ton 50,000 wanda idan aka sai da zai kamawa sefa miliyar 200 na sefa ko da turawa suka sa sai da yawo ta ruhe hanya suna son a yi ma waɗannan sojojin baga-baga ne su sassaka ta a hidda wannan iraniyan kin sannan ba su sani sun zagaro zuma da kogo suka zaka aka yi suka dan gare sojojin sun kyara baya sai aka ce a bude musu hanya bude hanyar ba mu zan so a bude ma hanya ba suna suka so a bude musu hanya su hidda iraniyan kin su tunda a lokacin iraniyan akwai kamar wannan lokacin na faransa ne amma daga Nijar a gine shi namu ne idan har ya kai wanga watan da ya mutu na 31 October da ran nan da an shigo le premier December wanga wata tun le premier iraniyan kin ya zanna Nijar suka yi aka ki bude hanyar Benin a bude hanyar Benin su kwashi iraniyan kin su hita da shi suka buga sojoji suka ce ko alama wannan babu hanya ai ba su suka ce a dike ku kuka ce a dike to babu hanyar budewa babu suka buga yanzu maganar da ake iraniyan na Niger ne wannan sai mu taba mu wayannan sojoji sadir ke alqunutu wallahi billahi malamai ku ci gaba da yin alqunutu ta kai ta sa wasu masu ƙarfi su zama mara ƙarfi kamar yadda za ku ga example ga Hashim Mas'ud yanzu kai da in aka ce Hashim Mas'ud ya ce to ko kaman sun gani cikin Qur'ani ne in aka Faransa ta ba su order a ce shugabanni kaza in aka ce yar kasar an karanta a Qur'anance ne an aikata yanzu gashi ba magana Hashim Mas'ud ba magana Faransa sai mu ce alhamdulillah alqunutu tana ga aiki wayannan sojoji wallahi tallahi alqunutu ta gwada musu war kasar rubuta musu konsai na aka ana ajewa aiki alqunutu ne wallahi har yanzu muna so a ƙara alqunutu nan saboda alqunutun ba mu son a barta a ƙara akwai waɗansu nan waɗanda ta sa ba abun da suka yi zama rezo su sosai yawo sai kamfanin tsohon gwamnatin da ta wuce ana magana sabuwa suna magana tsohon gwamnati duka wannan aikin alqunutu ne duka dan saboda in kai gaskiya ba kai da ga hodi ba bayan ka ce ga hodi ba sai ka haito ka ga yi abin da kai ba a bayan ka ce ga hodi yau in za mu ɗauki example ga Allah ya ji kan Baba Tanja akwai wanda sama da su ga hito shi na komantarkin aikin da Baba Tanja yayi ai talakawa na ƙauye su ne ga komantarkin aikin da Baba Tanja yayi talakawa waɗanga na ƙauye waɗanda ba san menene waya ba san menene da su so ba su ne in ka tara musu ni koro ga ce maka Allah shi Baba Tanja albarka shi yayi musu kaza ƙauye shi yayi musu kaza ƙauye shi ne muka sani in ka yi aiki ka zo na bayanka talakawa su ne za su tallaka ba wai kai ga tallakanka ba wannan sai honto a ce ka yi aiki kuma kana talla aikin ka ma sai honto talaka shine kawwa shine zai hito ya gai amma muna gani kullum wasu bayan Allah suna bisa rezo so dai wane yayi kaza dai tsohon shugaban kasa wane ya ce kaza yayi kaza dai yayi aiki kaza bai kai ku tallata ba ku bari talakawa su wadi yan anyi to da mun ga suna tallata na taisha waɗanda suka yi zamanin sai ni kunce kuma suna yaban sai ni kunce a lokacin na ana noma ana menene Baba Tanja da ya saka kuma ana tallan ayyukan shi sosai ku bari kuma talakawan nan su tallata in kun yi to da haka muka ce malamai har yanzu a ƙara alƙunutu wallahi duk wannan aiki alƙunutu ne wallahi duk wanda ka ga salfanta wanda duk bai san ƙasar nan wallahi alƙunutu salfanta shi na ta kai ko kuma ta saka bar ƙasar ko kana da wata niyya ga bakin ka wallahi sai alƙunutu ta salfanta ka dan haka muna nema ga malamai su ƙara dan wallahi alhamdulillah rabbil alamin sai mu ce waɗanga sojojin mun imani da Allah idan aka samu shekara 10 dan ba mu ga magana transition ba magana zancen ma wai ta a dawo demokrasi mu kai ba mu yanzu tunda mun gane demokrasi iskanci ce demokrasi ta turawa ce ba ta mu bace tunda mun ga demokrasi ga wanda adda ƙarhi demokrasi ga maida shi mara ƙarhi da ƙarhin ka da bindiga ka amma demokrasi ta sa soja ba ka da wani hukuncin da zaka iya dauka amme wai ana demokrasi shugaban kasa da kai da kasar ka wai demokrasi ta sai a ce maka nan za ka bi kuma ka bi can wai kuma demokrasi don haka demokrasi mu ba mu na amurda demokrasi mun san ba ta mu bace kuma muna nema ga waɗannan 'yan ƙasa 'yan Niger radda duk Allah ubangiji ya sa aka yi maganar zancen dawowa siyasa to shi za akwai waɗanda aka yi wanga ikon tare da su ciki su da za su komowa mun yarda da haka jin yadda za a yi mun yarda da su tunda mun ga yadda suka yi su da ba demokrasi suka sama gaba ba demokrasi ba abun da ta kai ban cin mutuncin mu cin mutunci kawai ga demokrasi amma yadda yan ƙasa mara inci
da kai da ƙasar amma baka da inci. A demokrasi in kun diba da yanzu da farko yaushe nake da demokrasi. Duk wani wanda ka gani yana magana akan rezo so yanzu ne ya fara. Za ka kidaye waɗanda ga yi farko a lokacin demokrasi kidayayi ne waɗanda ga yi tawasu wa'yan ga maganu akan rezo so. Kenan mu yanzu ne mun ga san akwai demokrasi tunda yanzu aka bari talaka ya hito ya bada konsai ga gwamnati abin da yake bukata. Abin daga damuwa talaka ya hito ya faɗi a gidan radiyo daban-daban na ƙasar gidan talabijin a saurare shi. An aje ma talakawa gidan rediyo su yi faɗi kukansu a saurara. Yanzu muka san akwai demokrasi ba harko ba. A yanzu muka gani wanda bai son gwamnati ya hito ya magana a rezo so a ji shi kuma a idon duniya. Amma a farko baka isa ba. Wa'annan masu yawon kamfanyin nan idan aka ce ga wani can ya yi magana kaza bisa ga kan tsohon gwamnati sun isa su tallabe shi ba sai inda sun kai da shi ba. Don haka mu yanzu muka sa ana demokrasi. Salamu alaikum. To masu saurare kamar yadda kuka saurara wannan da abubuwa ne da ke